Masu iya magana suna cewa wani hanin ga Allah baiwa ne, kuma wani kira idan Allah ya yi shi ma kuma ƙarin ɗaukaka ne da kuma samun fifiko da kuma ɗaukaka ta duniya da kuma ƙarin arziki. Kamar yadda a watanni baya cewa Momee Gombe wacce aka fi saninta da jarumi kuma mawaƙi Hamisu wanda suke gudanar da waƙoƙinsu ƙwarai da gaske na bidiyo, wanda kuma bidiyon da ya fi shura a duniya ya fi kuma ɗaukaka waɗannan jarumai biyu shine bidiyon da aka yi waƙar jaruman mata, wanda Momee Gombe ta samu ɗaukaka ƙwarai da gaske ta dalilin wannan bidiyo. Sannan kuma shi ma jarumi Hamisu kuma mawaƙi shi ma ya ƙara samun ɗaukaka fiye da wacce yake da ita a wancan lokaci na baya. Katsam dai me ya faru ya ƙaramar matsala ta samu tsakanin mawaƙi Hamisu da kuma Momee Gombe, wanda ta kai da an ɗan samu hargitsi, amma kuma wannan rigimar ba ta yi tasiri ba. Sai kuma bayan kamfanin mai shadda bayan sun gayyaci Momee Gombe domin gudanar da wasu ayyukansu na shirin fim, wanda hakan ta faru cewa ake tunanin cewa Momee Gombe ta guji Hamisu haihata kenan, saboda ta samu babban kamfani wanda ya fi suna kuma aka fi saninsa kuma ya fi shura, wanda Hamisu rabin wannan kamfani da mutanen da ke cikin ta da jama'a da ke cikin wannan kamfani na mai shadda bai kai wannan rabin su suna da kuma ɗaukaka ba. Cewa hakan ake cewa Momee Gombe ta guji Hamisu saboda ta ga masu kuɗi kuma masu iko masu ɗaukaka masu suna, take tunanin za ta tafi gunsu domin ta ci gaba da gudanar da bidiyoyinta na ɗaukakar da take so ta samu a wannan lokaci. To masoyan dai jaruma Momee Gombe sun ƙara tabbatar da cewa dai Asha ta gaida gida, wanda kuma suke cewa barin Hamisu shine ma alkhairi game da jaruman Momee Gombe, wanda a halin yanzu ko da yaushe ƙara samun ɗaukaka take yi ƙwarai kuma da gaske, komai nata ƙara sama yake, tana ƙara samun liyafa da gasken gaske, wanda hakan take cewa jama'a suke cewa a lokacin da Momee Gombe take tare da mawaƙi Hamisu suke gudanar da shirye-shiryensu na bidiyoyi kala-kala, wanda a wannan lokaci ba ta da komai kuma ba ta samu komai ba abin da take takama da shi, kullum sai dai ta inga bibiyar motoci, musamman ma dai mota ta mai ba da umarni Sunusu Oscar Popoto, wanda ko da yaushe duk inda zai je suna cikin motarsa a goye a baya, wanda amma a wannan lokaci kuma aka ga cewa Momee Gombe ta samu tsaleliyar mota Honda, falleliya sabuwar mota wanda ta samu, wanda ake cewa dai gaba ta yi gaba, wanda kuma masoya na Momee Gombe suke cewa da bata bar jarumi mawaƙi kuma Hamisu ba da har yanzu tana nan a yadda take tana fama da kanta, amma sakamakon samun wani kamfani wanda ya fi kamfani na haɗaka na Hamisu wanda ta samu kamfani na Bashir mai shadda, wanda kuma a wannan hali jama'a da dama suna ta bibiyarta domin a su yi aiki da ita, wanda aka bayyana cewa ayyuka da dama sun fara fita daga ciki har da wani series na Adam A Zango mai suna burin raina, wanda an ga jaruma Momee Gombe a cikin wannan series ɗin, wanda ake cewa wannan wata ɗaukaka ce ta musamman da take ta bibiyar jaruma Momee Gombe a wannan hali na yanzu, wanda kuma gashi Momee Gombe ta samu mota falleliyar mota, duk da cewa dai mawaƙi kuma jarumi Hamisu ya ɗaura hoton wannan mota kuma ya taya Momee Gombe murna da samun wannan mota, amma mutane suna cewa akwai wata a ƙasa. Wannan taya murna da mawaƙi Hamisu yayi ta ne kawai saboda ya bayyana babu komai tsakaninsa da Momee Gombe ko kuma babu wani kulli a zuciyarsa game da ita, amma kuma ta ƙasa na ƙasa akwai wani babban kulli wanda yake ci masa to a ƙwarya. To wannan dai maganganu ne na jama'a kala-kala, amma dai ba za mu tabbatar da hakan ba, sai dai mu ƙara ba da lokaci zuwa nan gaba. Sannan kuma masu kallo kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke kawo muku labarai da ɗumi su wanda suka shafi duniyar Kannywood gabaki ɗaya da kuma wani celebrity na duniya ma haka. Sannan kuma suke kawo muku labaran duniya da ɗumi su masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma
masu ban al'ajabi da ban takaici da ma ban haushi, sannan kuma suke kawo muku shirye-shiryen su ƙayatattu na Hausa series masu dogon zango, sannan kuma suke kawo muku Hausa Nobel, ma'ana littattafan Hausa nan ma kala-kala masu dogon zango masu daɗi da daɗaɗawa. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu a duk lokacin da